Jaruma Hadiza Gabon ta wallafa yadda ake yada jita-jitar mutuwarta. Yayin da ake yada labarin kan mutuwar jaruma Hadiza Gabon, ta wallafa yadda ake yada jita-jitar a shafinta. Ta wallafa ne a shafinta na Instagram inda tana cewa posting from lahira da alaman dariya, wadda da ya sanar da mutuwar tata mai suna Muhammad Sanusi Lamido kamar yadda mai sanarwar ya rubuta. Abokan sana'arta da ma masu bibiyanta suna Allah wadai, inda suna cewa Allah ya kyauta, yayin da wasu suna cewa na shiga uku da sauransu. Kamar yadda mai sanarwar ya ce, ya samu labarin ne a shafin Hausa na BBC, da alama ya yi amfani da shafin ne domin yada labarin karya. Kamar yadda ta wallafa, mai sanarwar yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duniya kenan. Yanzu nan na samu labari a BBC, Allah ya yi wa Gabon rasuwa, ta bar yarinya 'yar shekara 8. Allah ya gafarta mata, ya sa ta huta. Idan kana da imani ka ce amin, ka tura a group 5 don ta samu addu'a. By Muhammadu Sanusi Lamido. Follow and like this page.